Mafi yawan al'ummar da ke rayuwa a yankunan karkara a jihar Kano suna fama da matsalar rashin ingantaccen kiwon lafiya. Kusan kowane asibiti da ke yankin karkara a lalace yake ga rashin jami'an kula da lafiya. Wannan matsala ta jima amma gwamnati ta kasa magance musu ita, wanda hakan yana jawo asarar rayukan al'ummar karkara masu tarin yawa a jihar Kano. Gidan talabijin na Arewa Explorer ya zaga yankunan karkara ya gano yadda suke fama da matsalar rashin asibitoci domin kula da lafiyarsu. Wannan shine asibitin ƙauyen Kazurawa a ƙaramar hukumar Gaya da ke kudancin Kano. Asibitin da ya zamo tamkar kushewa wanda ko dabba bata cancanci a ɗaure ta a wannan guri ba. Saboda lalacewar da wannan asibitin ya yi, jami'in lafiyar da ke kula da wannan asibitin sai dai ya saka benci a gefen firamare ta garin ya ringa duba marasa lafiya. Malam Nasiru Abdullahi mazaunin garin na Kazurawa ya ce suna fuskantar barazana ta fuskar kiwon lafiya saboda rashin asibitin. Ni ne Nasiru Abdullahi, kuma a matsayin da muke ciki sai dai halin kuncin rayuwa, domin dai halin da muke ciki in aiki ya kama wanda yake ko haihuwa ko lalura in ta kasance ba wani kwanciyar hankali, dole sai dai a nemo mota komai dare, kuma ba maganan kuma tunanin rayuwa yadda take tafiya. Halin shugabanni su suke da nauyin wannan abu, sun kyale mu cikin dai muna kuncin rayuwa. Nan yau da Kazurawa kenan, karamar hukumar Gaya. Asibitin namu gashi dai ya mutu, ya yi kaca-kaca, domin dole a haka za mu je mu kuntata a zauna a hakan, ba mu da su a ajiye muna tare da su kamar likitoci wanda za su zo su duba rayuwar ya take ciki ya ake ciki, ba kuma garanti. Sai mu yi uzuri, dole sai mun je Gaya lokacin gamin din Gaya tukuna, sannan mu je a ta bin hanyoyi a samu in dare ya rantse nan ma mai ta fama da polisawa ba za su bari mu shiga ba, ana maka bincike ina za ka je daga ina kake. Dole mu yi haƙuri da haka, mu ba su baki domin sun san inda muke. Nasir ya ce idan rashin lafiya ta kama wani a ƙauye to sai dai su kai shi asibitin Gaya, kuma tafiyar daga garin na Kazura zuwa Gaya ta kai awa ɗaya. Kamar misali za ka yi kamar awa ɗaya. Idan ababur ne ko? Idan ababur ne kamar minti 40 ko 45 haka za ka kai gaci idan an tsananta kenan. In matan da mara lafiya ne tafiya a sannu ne, to dai gaskiya za a share kamar minti 50. Asibitin mutu ya lalace, ba kuma shekara ɗaya ba shekara biyu ba mai gida. Baya dai wanda ba a ma yin aiki a ciki. Je kun gani da idan ku a asibiti, muna cikin kuncin rayuwa. Lallai akwai barazana ta fuskar lafiya ga al'ummar karkara a jihar Kano, domin ba su da asibitoci kuma babu jami'an da za su duba lafiyarsu. Binciken da gidan talabijin na Arewa Explorer ya yi ya gano mafi yawa na jami'an da ke duba lafiyar al'ummar karkara a jihar Kano sun karanci tsaftar muhalli ne ba kiwon lafiya ba. Wannan ta sanya ake samun matsaloli masu tarin yawa da asarar rayuka a lokuta da dama. Muna da rahoto a nan gaba kan ɓarnar da wasu daga cikin jami'an hukumar lafiya a matakin farko ke tafkawa a yankunan na karkara a jihar Kano, wanda hakan ke kawo asarar rayuka masu tarin yawa a jihar. Aisha Lawal Hotoro a rahoton Arewa Explorer.